Gatan Marayu TV. Gatan Marayu TV kenan dan uwa ka shigo. Barka da shigo a wannan gida. Idan wannan shine shigo ka na farko, ka muna subscribing, ka muna liking, ka muna sharing don samun dukkanin bidiyon da muka dora. Ka saurari wannan karatun a ƙarƙashin jagorancin matasan Ahlus Sunna da ke Magami Mai Tarko. Wa ala alihi wa ashabi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أمما masu girma, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Bayan gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da wannan karatu namu na wannan littafin muqarrar tauhid al-ibtida'iyya. A yau muna karatu na uku, inda kuma za mu tashi ma'ana la ilaha illallah. Na'am, malam na cewa su'al, wa ma ma'ana la ilaha illallah? Menene ma'anar cewa la ilaha illallah? Malam ce ma'anarsa la ma'abuda bi haqqin illallah. Ba abin bauta da tantanta da gaskiya sai Allah kadai wahdahu la sharika. A duk lokacin da bawa ya ce la ilaha illallah, to kuma yana maimaita cewa ba abin bautar cancanta sai Allah shi kadai. Kaga a lokacin da ya tabbata a garan, ya tabbatar da cewa bauta ga Allah take shi kadai, ya kamata garan in tsarkake kaina, in kare kaina da dukkanin abin da zai sa in ma Allah shirka, ko yi ma Allah shirka kamar da muka faɗi baya ta harshe ko kuma ta aiki. Yi ma Allah shirka na daga cikin ta magana mu gaskata abinda boka ko bokaye suke a kan shi, kamar mun karanta da la ilaha illallah. La ilaha illallah faɗinta da kai kamar ka rataye kanka ne, ba wanda zai maka komai sai Allah shi kadai, wanda dama shi ya baka rayuwar, dama shi ya baka lafiyar, dama shi ya yarda da cewa ka zamanto musulmi. To samun la ilaha illallah ga wuyanka zai hana ka, zai ma katanga da dukkan abin da za ka bauta wanda ba Allah, ko dukkan aikin da za ka yi wanda ba manufa ta yi Allah ba. Ilaha illallah za ta kare ka da wannan. Malai ya ci gaba da cewa ma ma'ana ashhadu anna muhammadar rasulullah. Menene ma'anar cewa na shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullahi manzon Allah. Malai ce ta'atu fi ma amara. Tabbatar da haka to shi ne a same ka kana masa da'a a cikin dukkanin abin da umarce ka da shi. Wa tasdiquhu fi ma akhbara. Tasdiqihi fi ma akhbara. Ka ba da labari, ma'ana ka gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin abin da ya ba da labari a kai shi. Labarin minen annabi ya bayar, na huta ko na aljanna ba gani ba, to ka tabbatar da shi. Labarin mai annabi ya bayar na ka tsaye da ibadarka ga Allah shi kadai, baka bautar wanda Allah ko baka haɗa Allah da wani. Tabbatar da haka to kamar shine tabbatar da cewa ashhadu anna Muhammad rasulullahi dinka da kai. Na uku, wajtinabi ma naha anhu wa jazara. Ka nisanci dukkanin abin da manzon Allah ya hana ko ya tsawatar da shi. Abin da manzon Allah ya hana yana da yawan gaske, to ka tsinta
in dai manzo Allah ne ya hana ka hango abun ko ka san shi ko an gaya ma yi kokarin makar kanka kaga cewa ka hana kanka da kanka aika wannan abu. Wa Allah ya wadallaha ba za ka bauta ma Allah ba illa bima shari'a sai ga abin da Allah ya shar'anta shi. Wayannan abubuwa guda hudu suna abubuwa suka cancanta ga dukkan musulmi na gari. Musulmi wanda ke son ya haɗu ga Allah gobe alkiyama salim alim da zaman ta waɗannan abubuwan guda hudu yana tafiya da su yana hangen su kullum tashi dai kwanciya ta tafiya ta zama dai tunani dai yakan bijiro da waɗannan abubuwa guda hudu. Shi ne tabbatar mana cewa shi masoyi manzo ne sallallahu alaihi wasallam kuma shi mabiyi manzo ne sallallahu alaihi wasallam kuma shi zai tsammanin cewa ranar alkiyama za su tashi da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne tsammanin cewa ranar alkiyama zai zama makotaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda zai tsammanin cewa za su haɗu da annabi a gidan aljanna. Allah ka sa da mu ciki. Kiyaye abubuwa guda hudu. Da farko yi masa da'a a cikin dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya umarni a kai shi. Duk abin da ka sani ya umarni to iko kokarin kai biyayya. Kai la a cikin sa. Haka cewa zaka zabi wani ka bar wani. A'a dukkanin su iko kokarin ka ya kai yinka. Malama ku dan ku gaba. Malam dukkaninsu ku yi ƙoƙarin mutum ya aikata wannan da'a da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu tasdiqu ka gaskata shi ka tabbatar da duk abin da manzo Allah faɗa sadiqul al-masluq mai gaskiya ne kuma abu gaskatawa. Sannan na uku su zaka nisanci dukkan abin da manzo Allah ya hana zaka nisance shi. Sannan na hudu su ba za ka sake ka bauta ma Allah ba face sai ga abin da Allah ya ce a bauta masa da shi. Malam ci gaba cewa ma huwa al-imani menene imani? Huwa an tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Shine mi kai imani da Allah, kai imani da malaikun Allah, kai imani da littafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar ƙarshe shi ranar alkiyama, kuma kai imani da ƙaddara ta alkhairi ko shar. Imani da Allah na daga cikin abubuwan da muka faɗi nan baya, ka riƙe su kana kuma mai aikata su. Yana cikin imani da Allah, imani da mala'ikun Allah wanda aka ambata da wanda ba a ambata ba, irin su Jibril da shugaban tawagan mala'iku, Israfilu da aka faɗa shine kusan tafiyar abin da ya shafi harkar ruwan sama, harkar yayyahi, harkar iska da sauransu, da sauran mala'ikun da aka ambata da ma da ba ambace su ba. A dukkan yini mala'iku na zuwa duniya idan su hukuma ba su sake dawowa, shikenan mala'ika sama da 70,000 na zuwa dukkan yini suna kiyaye ayyukan bayi, kuma duk wanda ya koma bai sake dawowa. Idan wasu ka zo da la'asar suka kai dare washe gari asuba suka koma shikenan sun ƙaida su aiki, za su sake dawo. Wanda suka zo kuma da marece da safe suka kai la'asar suka koma kuma su sake dawowa. Kullum wasu suke zuwa. Haka Allah sallallahu alaihi wasallam ba labarin suna can samawatu sabau, wasu na can samawatu sitta, wasu na can samawatu khamsa, suna nan daban-daban. Akwai wanda su yi kabbara Allahu akbar ba za su aje hannu sosai an busa kaho. Akwai wanda na can su yi ruku'i ba za su dago ba za su sami Allah da Muhammadu sai an busa kaho. Wasu na can su yi sajada ba su dago sai an busa kaho. Haka yana mala'ikun Allah yawan su ya isa. Bayan mala'ikun da ke biyo mala'ikar mautu, in ya zo ɗaukar raina ko ranka, mala'iku tawaga ce za su biyo shi, musamman in mutumin kirki ne. Tawaga ce ta mala'iku za su biyo shi. Wasu su riga mala'ikar mautu zuwa, wasu kuma za su zo tare da shi, wasu su zo bayan ya zo. Sannan lokacin da zai koma bayan an shirin bawa ya an tafi da shi, za a ba wasu nan kafin su ɗaga zuwa komawa su ma. Wasu za su bi rayuwar su ta yi da ita, wasu bi shugaban mala'ikar mautu ke da su bi shi, wasu kuma za su jira suna tare da ku har sai an kai shi kabarinsa. Duk suna nan tare da ku ba su barin ku. Za su zo sai ƴan uwansa dan ya zo ku haƙuri. Ina mutumin kirki ne, ku haƙuri. Allah ya anshi abunai, amma ku sani Allah zai kiyaye shi. Za a kiyaye mai dangi ne, ba ma shi ba mamacin ba. A gaya mai haka da kuma ana ba dangi ne haƙuri, tare da cewa su wasu masa ana ba su haƙurin ba.
sai ga yan uwa cewa sannun sai ga shi wani lokacin saboda abin ta kai da kai ma iya ansawa sai can cikin ciki sannun mun gode Allah ba da lada wani lokacin ma ta kai bai ma iya ansawa sai da yana girgir kai ya gode bai ma cewa komai da haka kenan iman da waɗannan mala'iku da cikin iman da Allah madaukakin sarki iman da littafan Allah wanda aka ambata da ma wanda ba ambata ba alqur'ani mai girma shine shugaban littafai su zabura su injila su attaura sun biyo bayanai da ma wanda ma ba ambace su ba haka manzanninsa tun daga annabi adamu baban bashar wanda shine dalilin zuwan duka wani mutum a duniya shi ma tun daga gare shi har zuwa annabi nuhu ya zama shine annabi farko a manzannin da Allah ya turo duniya har zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ranar alkiyama ku kasance mun iman da ita iman da ranar alkiyama da daga cikin iman da Allah mai sarki da iman da kaddara ta alkhairi ko ta sharri har muke cikin kaddarori ne kuma da yawan mu imanin su ya tafi akan wayannan kaddarori abin da muka faɗi kullun shine mi a cikin tsarin Allah ne ya tsara ma kansa abin da yake so kai dan adam baka ta cewa ce mu dauki misalin tashi hankali da mu ake ta kashe Allah ake ce ana ganin gaba ba za mu yi noma ba a tsarin Allah ne wasu abubuwa suna faruwa ne dan mu bayi mu ci tsoron sa an da kashewa ne an rayawa ne domin mi in suka kawo hari za su kashe na kashewa wani jiro ni kuma ta ya samu lafiya misali wani da mai dukan tsiya ko mai halibin da ya mutu amma kashe ya rayuwa duk wannan ayoyi ne ya kamata mu da adda rayuwa mu ga wannan ayoyi mu iman da Allah lalle shi ke kashewa shi ka rayawa wancan da aka kashe ta Allah ya kaddara wannan barawan da ka sai bai kokore ka sai shi ba a ranar to wannan mutum bai wuce wannan ranar kuna ina annoba ke zuwa a gari da ciwon ciki misali ko annoba wanda mai kashe ƙananan yara annoba ga suna ana ta yi muna wanda ga mutum 3, 4, 5 da yi suna mutuwa wasu lokutan sun yi haka nan me ka wannan kaduri na ubangiji to haka ita ma wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Allah ya kaddara ma duniya kafin a halarci duniya fiye da shekara 50,000 an kaddara ma duk abin da zai same ta zai samu me zai zama ajali na an riga an kammala da wannan matsalar to kusan galiba sai mu dinga mancewa da irin wannan damar da irin wayannan tauhidin bayan cewa mun imani Allah ya kawo kaddarori sai mu dinga ɗaukar wannan kaddarar muna dingina ta zuwa ga wasu al'ummomi ko wasu shugabanni tare cewa su ma karan kansu tana iya cin su kilan su ne su suka kaddara ta misali suka tsara abun yadda suke so zai yi to ba su da tsarin su amma ka sani tsarin Allah ya fi nasu so da yawan mutum zai gina rijiya alhali ya amka cikin ta ko malam Bahaushe ya gama magana to ne zai gina shari yami ya gina rijiya ya guntuwa ko kashin tambayan yawa shi ne zai amka cikin ta da haka wannan daga cikin tauhidin da ya kamata mu tsarki zuciyarmu irin wannan zai ka tayi da imanin ka gaba daya zai kar cewa su wane ne suka mana kaza su suka mana kaza kai tsaye akan haka ba ka dauki kaddara ta ubangiji ba ka dora ma kanka ko ka dora al'ummar musulmai ba to kamar mi kana raina wannan kaddara kamar kana rasa maka imanin kanka da kanka da haka mu dawo da hayacin mu kada mu to tashin hankali ya sa ya ce da imanin mu an yi wanda ya yi wannan ka duba a sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda musulmai ne duk da kalma ce wanda malamai na tarbiya akan ta a daina yada ta amma mai irin wannan mahallin shahid za mu zo da ta ne ba na komai ba saboda duk wani mummuni ya shiga tattaye shi qadiyar ta faru tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya qadiya ce mai ban al'ajabi lamuran ba su da kyawun faɗi za ga sahabi ne ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma wata dan uwansa ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kila an yakin Tabuka da shi kila an yakin Handaq da shi amma ga zai dauki wuka ya biyo shi da gudu da takobi zai kashe shi akan maslaha dan wani abin da fita kai kada wani halin duniya a cikin su akwai wacce duk wanda ya yakin Badar Allah ya gafarta malafukansa dan aljanna ne amma ta da haka na wasu sukan kashe kansu da kansu Nana Aisha radiyallahu anha ta biyo bisa hanya sai da aka waye gari Nana Aisha tana cikin irin bukkan nan tata da doki ke dokuwa irin kumface ta ko tana cikin wannan sai aka yayyaga ta tun daga nesa aka sako mata kuri da baka ana halbinta wayan sahabin da ke kare Nana Aisha sai da aka samu me ake cewa mashi ɗai kusan mashi 80 ga jikin shi yana kare Nana Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai Nana Aisha ta yi shekara kusan 80 a duniya
ba annabi ya rasu ya batta. Ita ce sai a ranar ta tuna a wata kalmar da annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mata, ya gane ya gata wata rana ta sha da ƙyar, ya ce mata wata rana ya ganta ta sha da ƙyar, sai Rasulullah na sharka ta ce na ce abubuwa ne ke ta biyo ki ta ko'ina, matuna ba sai lokacin ana ta halbinta ana ƙoƙarin a kashe wanda ta rai ta. Masu halbin nasuwa ne ba ka hare ba ne babba, wasu daga cikinsu an ya ƙoƙa da su na musulunci sun zauna a makarantar annabi sallallahu alaihi wasallam. To me za ka ci a wannan? Haka wanda abubuwan sun sha faruwa a musulunci. Illa menene mu wayannan ba addini bane, duniya ta gaban su. To zaka tuna duniya ta gaban su, kai ba ta gaban ka ba. Yi kokarin ka cika da imani. Muna tabbatar shaidu mai kyau ga wanda aka isko masallaci aka kashe shi. Masallaci aka isko ka. Ilan ka subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Aka dora wa bullet kawai da mutu. Ana tabbata maka zaka je aljanna. Saboda subhanallahi wa bihamdihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna ladatta tana iya cika sama daga nan duniya har sama ta bakwai. Subhanallahi bihamdi wanda ya yawaita karanta ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna wannan mutumin ba mai kai shi lada a lahira sai mutumin da ya iri abin da yayi. To ashe kaga kenan misali muna kyautar da irin wannan abubuwa. To abinda annan ya kusan galiban wannan tashin hankali yana tafiyar da imanin mu har mu mance ma ga kaddarin da ubangiji. Mu kuma muna ganin wasu ne sauransu Allah ya kyauta. Da haka iman da kaddara ta alkhairi ko ta sharri wannan na daga cikin iman da Allah madaukakin sarki. Na'am. Mana yace ma huwa al-ihsan mai kyautawa. Al-ihsan kyautawa huwa an ta'budu Allah ka annaka tara. Shine ka bauta ma Allah tamkar kana ganin sa da irin ka. Kamar kana ganin Allah ga yanan gaban ka. Kai Allahu akbar subhanallahi alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya tabbata ga Allah ubangijin talakai. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai. Maliki yawmiddin, kuma da kira na sakamako. Kamar gashi nan gaba kana kallo. In kai kore kamar zai maka magana. In ka fara tunanin wani abu, sai ka ce kamar ga Allah nan to Allah malamai suka kamanta. Mutumin da aka dauka barema shine aikin gona ko misali kwadago ya zo yana noma ga mai gona gaban shi yana kallon shi. Zai tsambare. Kaga ba zai tsambare ba. Dan mai gona da bai da tsambare zai mashi magana. Ashe ku dole ya gyara noma nai. To ina da kai ga ubangiji na gaban ka. Dan me yake tunanin wasu abubuwa daban-daban bayan gashi nan gaban ka. Me haka so gashi nan gaban ka zai baka. Me ya matsalar ka gashi nan gaban ka roƙa shi ya kare ka da shi. Me ya tsoron ka gashi nan gaban ka. Ga ya mishi tsoron da kake ji. Domin ya maka kariya. Ba mai maka kariya irin wanda zai baka. Na fata an fahimta. Mun zo muna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadan muke bauta mu kadan muke neman taimako. To dan me zaka neman taimako wani? Har ka ka samu wani ya baka ce kai wallahi jiya in ba dan wani da ya bani kaza ba wallahi da gana ba ci abinci ba. In ba dan wani da ya bani tiya ba ta kaza ba da gana ba abinci. Kaga wannan shirka ce kato kuma shirka. Ka zo kenan ma Allah ba shi ma ga baka ba. Wani ne ga baka. Na ba ta an fahimta. A zahiri kuma wani ya baka. Amma ba za ka ce wane ba sai ka ce ɗan ba dan Allah ya sa wane ya bani ba na fata ku fahimci mai ganar Allah ya sa wane ya bani dan da Allah bai sa bin ma zuwa wurin nan ko sai na kama hanya kila wani abu shi zan ko kuma wani in wadi a dokan kaga ban kai wurin ba amma sai Allah ya bani damar na zojin wane har na ga mai bukata ta kuma ka tausaya min da kana nake cike dake wannan kaza ya bani to haka ba zan dogara cewa shi ya ban ba sai ce wa ya bani sai ce Allah ya sa wane ya ba na fata kun fahimta wannan shine tattatan magana. Amma shirka shi ka ce wane ba haka na daga cikin bautar Allah kamar ga nan gaban ka ba za ka taba kasancewa ba kusan Allah kamar wanda ke sallah ya fi kusa da Allah da kowa musamman kusa da Allah ta goshinka na ƙasa don wa kai goshin ƙasa duk girman ka duk tulin ka yanzu ka duke cikin ƙasa wa haka wa wannan Allah da ya halicce ka shi kamar wannan hannayen ka bude su guwanka na sun kahe can kawonka ka kahe su ga Allah daga ƙasa kana kana sunkawa ga Allah kana subhana rabbiyal a'la tsarki ya tabbata ga ubangiji kai ne madaukaki subhana rabbiyal a'la kana gamawa yace rabbi ghfirli Allah gafarta mu in arziki ka so rabbi Allahumma rzuqni ka karo kana yana jin ka gaba na kake ko sai ya baka abin da ka roƙa ɗayan biyu wajen badawa ko mu ga zahirin abin da ka roƙa kusa ko mu gan shi nan gaba ko kuma ce bayan ka mutu ana buƙatar kai mai roƙo kake gaugawa ga abin da ka nema na ijaba ila barka ne ba alheri bane gare ka
da ka daga wurin ila wani bala'i ne zai cika sai ka roki Allah wani arziki sai Allah ya mada wannan arziki zuwa wancan bala'i ya koma gehe ka wuce lafiya lau ba arziki bane Allah ya sha duk kuma ansa ba ya ansa amma kai ba ta ka roka ba kai arziki haka so gani zahiri ne dan kudi dan canji su shigo ka shi ya bukatar ka su sai Allah ka a diyanka wasu wani bala'i zai sauka ma diyanka kai ta jinya sai ka sha bala'i sai Allah ya sa sai ka roƙa sai Allah ya riki wannan adda sai ta da diyanka Allah ya ƙara ba su lafiya na ba ta fahimta a kila abin da ka roƙan nan kusa ke gobe za ka bar duniya ko jibi ko wannan shekara za ka bar duniya to kuma abin da kai wurin Allah akwai karancin abin da kai ka aljanna in ka ce haka nan to ka samu matsala sai ka roƙi Allah arziki sai da cewa to bari ƙara maka can wani shiga aljanna an samu matsala ko ba samu ba matsala ciki me matsala ciki ka roƙi Allah arziki ya baka aljanna akwai alkhairi da yawa wannan akwai alkhairi da yawa wannan arzikin duniya ka roƙi Allah sai kuma Allah ya baka aljanna buka ta ƙare ka san babban arziki saboda min kila baka wuce bana ashe kai mai addu'a nace kai ta gaya ma Allah ka gaji duk abin da ya fito ga bakinka na roƙon Allah alkhairi a wurin Allah roƙa Allah na jinka Allah na ganinka Allah ya san komai a kudurinka hikima ta ubangiji ya san duk bukatun mu nan ne ko bai san ba amma sai ce mu roƙa ko wace addu'a sai aka mata rana ta gurbi ina son arziki to ga da zanci ina son duniya ga da zan yi ina son lahira ga da zan yi amma cikin shaɗar dukkan addu'o'in ana buƙatar duk lokacin da ka roƙi Allah ya mai yabo ka yabi Allah matuƙar yabo in baka yaban Allah ba kai komai na yaban Allah ba to ka Fatiha yaban Allah ce kana so kai addu'a ka roƙi wani abu ga Allah to ka Fatiha ka fara da ita alhamdulillah rabbil alamin arrahman haka kai karshe wannan du'ali sai ka bar buƙatarka na wata an fahimta abin da ka yi amma kyawun ta mi ka roƙi Allah da sunaye ne masu kyau kuma sunaye ka roƙi Allah da kalmomi masu kyau Allah kai ne ubangiji na Allah kai ne mabawayi Allah kai ke halatta wanda ka so kai ke kashe wanda ka so kai ke bada arziki da wanda ka so ubangiji Allah kai ne mahalaccin samawati sababu kai ne mahalaccin kasai Allah kai kaza haka wannan yabo ne wannan yabo ne daga Allah Allah ina da bukata kaza Allah ka biya mu ko Allah ka kayan da sharri kaza ina fata an fahimta wani ne bai da lahiya karanta Fatiha ka roƙi Allah da gaje wasu da wannan Fatiha ka roƙi Allah agaji zai ba wannan wani lahiya malamai suka ce a cikin alƙur'ani mai girma gaba ki ɗayansa duk ayar da ka karanta ruqiyya ce ma'ana waraka ce ga bayan Allah amma sura ta kowace ce Fatiha da ta sahabbai suka fara da ta sahabbai suka yi suka neman addu'a tsarin Allah madaukakin sarki da ta suke neman kuma ijaba ga Allah Fatiha alhamdulillah bil alamin hazza wala du'ali tsarkin zuciyarka kai bawa a lokacin nan matsala ta kai maka matsala ka karanta Fatiha sai ka roki Allah bayan ƙarshen karatu Fatiha ka roki Allah da wannan ayar ko da wannan sura da ka karanta saboda mai ta haɗa duka sifofin Allah madaukakin sarki kuma Allah na buƙatar mutumin da yake yawan karatunta Allah madaukakin sarki zai bashi ƙarfin lafiya da arziki mai kyau Fatiha dan uwa ta kai inda ashabu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita suke tunƙaho in matsala ta kai sahabi matsala sai ka cewa ya karanto Fatiha sai Allah ya yausare mai me yasa saboda karfin imanin su da Allah madaukakin sarki da karfin tauhidin su ganin cewa duk abin da Allah faɗa gaskiya ne ko na magani amma ni da kai na yi ce na shekaranta yau ma na yi kuma gobe na yi kai kullum ma yi da kai amma kuma ƙarasa ganin abubuwa sai ga na samun raunin zuciya dare na kama ni wanda rashin imani ne gaya matuƙa wanda shi ya hana ni in kai ila na kusa amma sai na abin da ni zama me aka cewa sai kasala ta kama ni sai na ruwa hashi kuma abu na kusa in cimma ijabata Allah kamar agaji al-ihsan huwa an ta'budu Allah ka annaka tara fa in lam takun tara idan ka ba ka ganin Allah fa inna yaraka shi tabbaci yana ganin ka tabbas Allah yana ganin ka Allah ta'ala Allah ya ce innal ladina inna Allah ma alladhina taqaw lalle Allah yana tare da wannan masu tsoron sa wal ladina hum muhsinun sune wa'annan masu kyautata ayyukansu masu kyautata ayyukansu lokacin da ka yi aiki ka kyautata aiki da gaske me za ka bada sarka za ka bada da gaske daga ce sai ka nemo ka ɗauko kuɗi ka tarihi kai ba ƴan ƙanana kana ta abin murjewa sai ka nemo ƴan ƙaramar ƙwarfin nan ka bada a'a ɗauko da kake so ka bayar ta hilada a wurin Allah da za ka ɗauko misali cikin kuɗin idan wazo biya gari ka ɗauki wazo biyar wanda za ka basar ka gidan goma ka so ka bashi ko naira biyar ɗauki wazo biyar bashi kana bashi ka faɗi a ranka ya ubangiji Allah ka san bukata ta
kaza na kaso gare ka ya Allah ka biya mu albarkacin wannan sadaka da ni Allah ya ji kuma zai biya mu tawassali kai sadaka in kana so mahaifiyarka ko mahaifinka ko wani ɗanka ko wani danginka yana kabari a halin da ake ciki ka fara wannan sadaka kace ya ubangiji wannan sadaka kai ta zuwa kabarin wani Allah ya masa rahama ya wajen kansa ya masa kaza a shahada in kace in naka ce kuma mahaifinka da ka bashi naira 5 naira 10 a kan da Allah ka kyauta maka kanka da kuma naira 3,000 5,000 na cikin aljihunka ka kyauta maka kanka a lokacin da baban manka na can kwace baka san da yake ciki ba ko dan wanka na can ko dan danka ba ka san da yake ciki ba yana buƙatar kuma addu'arka yana buƙatar agajinka da haka duk lokacin da mu sarka mu yi abin kirki Allah ya taimake mu ka an samu na na'am wannan ya an gama kenan ga bangaren tauhidi sai bangaren fiqh malati al-istinja'u wal istijmaru sarki na goge da tsarki na ruwa istinja'u shine tsarki na ruwa istijmaru shine tsarki na hoge in ce tsarki na hoge shine tsarki na zanyi duci ko kare ko takarda ko wani abu mai game da wannan na'am malati mal istinja'u menene ake cewa istinja'u al-istinja'u huwa shine idaratul kharija fitar da abin da ke fita min sabilaini daga mafita biyu bil ma'i da ruwa mafita biyu mun sani ta tsari ko kuma bayan gida kuma istijmar menene istijmar tsarki na hogi mala ce huwa shine idaratul kharija fitar da ko gusar da abin da ya fito min sabilaini daga mafita biyu bil ahjari da duci aw bi kulli tahirin ko da dukkan abu mai tsarki mubahan wanda aka so wal istimaru shi tsarki na hoge yujzu yana isa al istinja'i da tsarki na ruwa al istinja'i bil ma akan tsarki na ruwa idan da ban samu ruwa ba ina je hitsari sai na wani duci ko wani kare sai in je da shi ta wajen hitsarin ina gamawa sai in shafe to na hitsarin da wannan ducin ko da wannan kare daga ba sai samu ruwa to aba sai na koma na wani ba wancan da ya isa mu shi ne abin da malam ke nufi nan da kuma ba ya kiso nan ya ga kasance kai wuciri dan da bai da aboki 3 4 3 5 7 9 ko 11 ko kuma ƙara ɗaya idan kana tsoho gare shi idan ducin babba ne babu laifi kana juyawa bayan ducin in ka sha hanan ka dan juya shi ka ƙara sha ka juya shi har ƙarshe ka cewa ka shaho bai zo da komai ba abata an fahimta ko kare ne kuma shi ma haka yace ne shi ma haka in ta ga dace haka a samu cewa na 3 din nan ko na 5 din nan ko na 7 nan ko na 9 nan ko na 11 ya shaho bai shaho komai ba na fata an fahimta nan ne alamar ta ya tsarki amma duk ka sha haka ya zo da wani abu kadan to ƙara neman wani ka sha ya zo da wani abu kadan ƙara neman wani har sai ka inda ka cimma ba komai na sifatul wudu sifa alwala malace kai ba tawadda al muslim ya musulmi ke alwala yuhdurul ma'a zai zo da ruwa wa yaqul bismillah zai ce bismillah wa yaghsilu kaffaihi zai wanke tafin hannayensa summa yatamadmadu sanan shi kukura bakinsa wastan shiqu shaƙa ruwa wa yaghsilu wajhahu kuma ya wanke fuskata summa yaghsilu yadayhi sannan ya wanke hannayensa da mirfaqaini har zuwa guyar hannu summa yamsahu ra'sahu sannan ya shafa kansa ma uzunaihi da kunnuwansa summa yaghsilu rijlaihi sannan ya wanke kafafunsa ila ka'baini har zuwa irin sawu na'am ina ba ta kilan an fahimci a rolar da mana ke nufi bari mu kai karshen na sai dawo mal tinja'u mal ashya'u lati yantaqidu biha al-wudu menene abubuwan da suke walwale arwala malati lil wudu'i da arwala nawaqid minha akwai abubuwan da ke walwale ta na farkon su al-bawl shine fitsari wal gha'it da ga'idi wan nawmu da bacci akal lahmal ibli cin naman raƙumi malar ce famata hasal ahadina shay'un duk lokacin da ɗayan waɗanda ya samu ɗayan mu fa innahu yantaqidul wudu to shi yana barwale masa arwalarsa malar cin naman raƙumi kamar ya cin naman raƙumi da ka cin naman raƙumi shi ke ka canza arwala hukunci na hagu ka cin naman raƙumi kai arwala ka ce da ka cin naman raƙumi ka wuce masallaci a kai arwala saboda wani samun asali malamai suka ce mu addalilin haka a wata rana ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da shi da sahabbansa a cikin wannan tafiyar misali sai aka aje zango aka tsaya ana dan hutawa a cikin haka nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani irin warin da bai dace ba misali
irin wani ina cikin su ya iska ga cikin girmamawa muna tare da kuma manyan mutane biyu a cika a wacin kowa ne ya cusan nan haka bai yi wa ina sallallahu alaihi wasallam dole sai ya wadi kowa ne ko tabbas dole sai ya ce ni ne ya rasulullah haka kuma zai zama tsangwama tsakanin su a cikin hikima sai aka kawo nama na raƙumi aka cicci shi kenan nan sallallahu alaihi wasallam to duk wanda annabi ya ci nama sai ci to duk wanda ci nama na raƙumi ta shari'ar Allah an taimaki wancan ma da iskan ma shi ma an taimake shi ya aralat ba ta da an ce to wanda tun da yanzu an ce a zahiri sabu mai sallah sai shi kuma a gefe aralat an san wane ne ya yi ta shine to amma ce kowa ya aralat haka shi ma an taimake shi haka wannan hikima ce ta ana tare ba sa bata ma junan rayuwa in ka ga wani abu zai bata ma dan uwanka ra kokarin ka tunkuɗa wannan abu kada ne wani ya baci ina ba ta an fahimta wannan kuma ce tarayya ta addini daga nan sai malamu suka ce to tunda haka ne har annabi ya yi wannan kuma ba daga ba ya wani bayani ba da aka kogo ka ci naman raƙumi ka daga Allah kawai wallahu ta'ala ala na'am za mu shiga sallah za mu dawo ga magana alwala a gurguje alwala zan tashi farko in wanke hannaye na guda nawa guda biyu da agara juyo da abin da malam zan wanke hannaye na guda biyu bakin nan zuwa nan su ne ake ce ma kaffai to na wanke hannuna nan ana cewa so uku sai yawon ku tashin farko zan fara sai yawon ba magana so uku ba zan wanke hannu sai yawon ku akwai illan matsayin mai ila ko wani abu daban can da na shaho ba ma sana shaho ba irin ma ina da sauransu to zan fara alwala in fara wanke hannuna ta kwana in wani abu zan sa hannu ciki sannan in sa hannu ciki in zo ma hannuna in kuma a buta ce ko kuma wani gongo ne garan to shi ke na sa take wannan gongo in suka sai in fara alwala da cewa mi bismillah zan fara wanke hannuna in fara cewa bismillah ba sai na zo ruwa na wanke zan ce bismillah ba tun kafin in zuba ruwan ce bismillah sai in ga in zuba in kuma in tsoma in debo in fara wankewa a wurin wanki shin wai duka murtsukewa zan yi ko ko zan yi su guda ne a ƙa'ida guda za a yi ba murtsukewa ka wanke wannan a guda za ka yi kana karkato ruwa ga hannunka na dama wani hannu ka fara wankewa shi ne na dama za ka fara wankewa kana karkatowa sai ka zubar da su misali kana karkatowa sai ka haka ka waɗa su da su kenan ko haka hannunka na hagu ya yi wannan bayana zuwa ga wannan a gane ko ni haka sai kuma mi kaga na dawo sai ake sanyin hannun ruwan da wannan hannun shi kuma ya dawo wannan ne baya wannan hannun na hagu shi ma mi in dawo da ina an gane ko kun gane ko tsahewa na gama da wannan na yi daya sake ɗebowa in na karkatowa ne in na ɗiba ni hannun dama zan sa ina ɗebowa da hannun dama kaga ruwan da rike su ina riƙewa mai zanyi sai zuwa su hannun hagu na ƙasa sai zuwa da su da hannun hagu kaga shi ma zai samu sauran ruwan an fahimce ko sai yi mi da murtuka hannun dama ina wanke hannun dama in dama hannun hagu ina gama wannan na yi biyu kenan haka na yi uku ina fata an fahimta ba a zuba ruwa mu ta ganga wannan bai wanku ba wannan bai wanku ba duk lokaci guda kuma sake ɗebo wa murtuka mu wannan ina fata an fahimta tashin farko zai yin wannan bai cikin tsarin alwala sannan idan baki yana ce kamar ya dan garwaye da wani abu kamar akwai wani bore ko wani abu da bai dace ga baki na ba to ina wanke wani hannu sai in fara kukura baki na in sa ya tsana in wanke in goga in zubar in sa ruwa in kukura zubar sai in fara alwala bismillah wanke hannuna akan kaida kukura baki na akan kaida alwala ba a sa hannu cikin baki a kukura ba a sa hannu an bai ta wannan ko yanzu na gama wannan na zo ruwa to sai mu gana shaka ruwa tsari ne ce zabi ne gada ɗiba ruwan da na yi in na so in zuba ruwa ga bakina in kukura in zubar sauran ruwa daga hannuna don ba duka na zube ba wanda suka yi saura sai in shaƙa in ma akwai saura sai in zubar da su sai in sa hannu in shaci in kuma na sa hannu hagu kuma ya shaci kuma ya yi an fahimci wannan ko in kuma mutum daga hannu na hagu to da haka na kukura na daga saura sai in shaƙa sai in zubar da sauran sai in haci duk da hannu na dama zaɓi ne gara in na so in zuba ruwa in kukura in zubar daya sake ɗebo ruwa in kukura in zubar biyu sake ɗebo ruwa in kukura uku in zubar sai da ɗebo ruwa in shaƙa in hashe daya ɗebo in shaƙa in hashe biyu ɗebo in shaƙa in hashe na fata an fahimta in na yi wannan alwata ta yi kyau sai kuma na sai magana wanke fuska sai ga wanke fuska zan fara daga nan goshi tun da ɗebo ruwa da goshi na da zuba ruwa ban zuba ruwa nan gehe da goshi aka fara zuba ruwa
kana zuwa su sai ka je da su goshin da zaka fara wankewa sannan ka zo da su damanka hagunka na fata ta hannunka har ya zo ƙarshen gemanka kana ta haka kana wankewa su da kyau kana murtsukawa idan Allah ya taimake ka kai mutum ne mai bashi Allahu mai ake cewa mai zaje misali da dama hakan ga ya dan cika ma fuska to kokarin ka murza hannunka sosai cikin wannan zajen naka ka murza kana saboda ruwan ya kai har da fatan cikin ka kai ya tsaga ruwan dan ya tsaga fata kaga ga gashin kai kaga bai shiga can cikin fata cikin ka ba da haka ga fata yake kuma ya tafi ga fata ga gashi kai ana buƙatar ka murza ka sosai nan ma ka murza ka sosai kai wannan haso uku geman ka ina da yawa geman ka to kawai biyo shi haka na kawai ka wuce kawai ka biyo da geman ka wuce an fahimce ko in geman ka ɗan ƙarami da kai haka shi maka murtsike shi hakan ka har ruwan su ka shiga can cikin ina fata an fahimta har ruwan su kai har can cikin hatar geman ka in geman na da yawa baka iyawa wannan sai can wajen wanka za ka wannan aikin ka zo da wanka nan kuma tsakar sosai da gaske ina fata an fahimta duk wanda tunda a cikin geman zai iya fita to wata kura da ka zo don alwala tun da geman ka ba yawa garin shi fito zai iya fita lokacin da ka murtsike geman da kyawu wannan shine aka ce ma alwala ka zo magana wanke hannu baka cewa tun daga wanke wannan hannu tun farko yanzu na zo daga nan zan fara zuwa nan a'a tun daga nan a hannu aka ce har zuwa nan duk hannun ne duka tawo da shi ina fata ban dan wannan shine farilla kuma ce da kai sunna ne to da ka wannan tun da farilla yanzu ta yi ƙari akan sunna ko to zan fara ne gaba daya tun daga nan zan zo in wanke na saka dawowa ina murtsa kana bayan dazun na yi ko kuma babu lai in sake yi an gane ko in dawo nan ne daga hannuna na hagu baya zai bi kowane lokaci sai na gamo da baya sai na zo ciki an fahimce ne ko ina murtsukawa ana dawo ina murtsuka ana dawo in kawo daga nan dan ba tsawa nan ba tsawa ga nan a sai hannunka ya shige nan ruwa sun ci hannun bayan hannunka na ya shigo da hannunka na kammala da wannan haka hannun da hagu zan bashi bismillah na kammala wannan me saura sai magana shafa ruwa kai shi ma zan shafa ruwa da kai tun daga nan goshi na zan fara tun daga nan hannu na zan fara goshi na haka ai wanke hutsarin nan fara ko to kuma ne zo kuma wajen shafa kai nan zan fara ba nan zan fara take kai musamman irin bayan Allah masu dan son konan da sai ai musan kon haka nan za a fara tun daga nan gaba goshi sai ka tafi gaba daya kuma hannayen gaba daya za ka kammala za ka cika kan da hannayenka an fahimce da ku ka tafi haka kai baya kana kai ga wuyanka kuma ka dawo da hannayen su dawo har inda ka fara in ka so sai ka haɗa da kunnuwanka ka zo kana haka za ka gada hannuwanka sai su da hakan sai su zo nan da wannan yatsa naka guda biyu sai shiga cikin kunne wannan yatsa babba sai dawo bayan kunne lokacin da wannan zai shiga kurkura sai wannan na bashi kuma dawo ya aikin baya ina fata an fahimta kana gama ka gama da wannan in ka so kuma ka shafa kai ka dawo ko ka ɗebo ruwa ka koma kunne daban kenan an fahimci wannan ko sannan magana wanki ƙwahu shi wani ƙwahu ya za ka yi za ka zama ruwa ne nan a shi kuma babban yatsa za ka fara zuwa ma ruwa na ka fara zuwa ruwa ga yatsa sai ka tsaye yatsunka sannan ka dawo ga ƙafarka ƙasa ka goga ka wanka kana murzawa sosai sannan ka dawo mana ciki kana wanka da kyau ina fata an fahimta in ka so ka kawo wajen ƙorinka babu laifi sannan ka zo da ƙafarka ta hagu ta maka mata wannan wallahu ta'ala alim kana gamawa ka ci ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min at-tahirin baraka shujani mai barka salihin ba an fahimci da kowa malaman sun tabbata danganta ba sai ka tsawo da annabi tahiri bakin nan Allah ka taimake mu to Allah ya ce duk wanda irin wannan alwalar ya kammala ya wannan addu'a za a bude mishi kofar aljanna guda 8 a cire shi zai zabo daga kasu zai zaba wacce za ka zaba ni da zan zabi Firdaus kafa in bai magana ba dan bai magana ba ni dai Firdaus ban magana in Allah su ko Firdaus zan zaba kai kuma sai ka take tunani wacce za ka zaba akwai rayuwa tana nan jama'a zan iska irin masha Allah kai da ka bukata turare akwai aljanna ta ita kan gaba ɗanta kanshi ce la ilaha illallah mutumin da ke son turare a duniya galiban annabi sallallahu alaihi wasallam cewa irin su za a ba wannan aljanna ta kanshi ta komai ta kanshi yake ta wani kai Allah ka taimake mu na wannan takaice kenan akan bayanin alwala malaci as-salatu wa kayfiyatuha sallah da ake yin ta laqad arafta al-wudu'a haqiqa na san alwala kuma yanquduhu da abun da ke walwale ta dun mun karanta ko sai ce fa hal shin ta'rifu salata ka san sallah wa kayfiyatuha yanda ake yin ta malaci araftu na sani anna salata
hiya rukun sari lalle sallah ita ce rukuni na farko na biyu min arkanul islam a cikin rukunin musulunci wa salawatul mafruḍa sallah ta farilla khamsan guda biyar ne min kulli yawmin wa lailatin a cikin dukkanin yini da kuma dare wayya sune salatul fajr sallar asuba wa adad rak'atiha adad rak'o'inta ithnatani guda biyu ta biyu kuma salatul zuhri sallar azhar wa adad rak'atiha adad rak'o'inta arba'un guda hudu ne wa salatul asri ta uku sallar asr wa adad rak'atiha adad rak'o'inta arba'un guda hudu ne ka salatul zuhri kamar sallar azhar salatul maghrib ta hudu sallar magriba wa adad rak'atiha adad rak'o'inta talasun guda uku ne sai ta biyar ta ƙarshe salatul isha'i sallar isha'i wa adad rak'atiha adad rak'o'inta arba'un ta ma hudu ka salatul zuhri wal asr kamar sallar azhar da al'asr hudu illa anna salatul fajr sai ta sallar asuba wa salatul maghribi sallar maghriba wa salatul isha'i sallar isha'i yajharu ana bayyana al-imam liman fihi ma bil qira'ati yana bayyana karatu gare su rakoyi na biyu kenan ko sallar magriba raka'a biyu na farko sallar isha'i raka'a biyu na farko sallar asuba da raka'a biyu ce duka za a karanta karatu a bayyane na'am sai malam ya ci gaba da cewa wa kayfatu salatu yanda ake yin sallah na zaɓi masjid ila makan tahir za mu je ga wuri wanda kasance mai tsarki wa taqbil qiblata za mu fuskanci al-qibla wa nukabbir za mu kabbara takbiratul ihrami kabbara ta harama kabbara harama tace zaka daga Allahu akbar ita ja ake ba ta Allahu akbar kawai zaka kabbara ka ja Allahu akbar an ba jin ko ba ma sai cewa cikin sallar Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu Muhammad Allahu akbar a ita kabbara ta rahama ta rahama ka ko rahama da ko duk guda ne rahama bangare kenan ko an gane ko Allahu akbar takbiratul ihram ko zaka yi Allah assalamu alaikum an ce ko Allahu akbar to ya kamata kai hannunka zai je wajen ka hada ka daidai ka hada ko kuma hannunka je na daidai kunnuwanka to wanda kai yayi daidai baka hannunka bai zuwa baya ko hannunka bai kasa kaiwa ba kana fata fahimta ba a nuna hannu ga huska ba a nuna hannu ga kirji Allahu akbar kirjin ka tsaya ba haka nan kuma baka wucewa hannu ka hada ka na fata an fahimta shine takbiratul ihram tabbara harama Allah ya taimake mu alaikum salam hadarin ga ya dubo sama kada suna bukakin da kwan hadawa ai shine ka aje ai abu to bari mu je rubuce insha Allah sun mu na karar Fatiha sannan mu karanta karatun Fatiha wa na karo ba'daha sai mu karanta bayan Fatiha ma ta sala gurguru abin da ya samu na alƙur'ani mai girma sun mu na kabbata sannan mu kabbara wa narka'u min ruku'i wa narka'u sai mu ruku'i wa naqulu fi ruku'i mu fada cikin ruku'in mu subhana rabbiyal azim salasa ma ta uku sun ma narfa'u min ruku'i sannan mu dago daga ruku'i wa naqulu mu ce al-imam wa naqulu imam ya ce wa mun fara da mutum daya sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd liman ne zai faɗi haka da al-imamu ne zai faɗi haka sallah haka kada zai faɗi haka wa naqulu mu ce fi sujuda cikin sajada subhana rabbiyal a'la salasan su uku sun mu nakabbir sannan mu kabbara wa natlisu sai mu zauna wa naqulu bi mudafi fi dulusi azama rabbika filli su uku sun mu nakabbir sannan mu kabbara wa nasjudu min zakira sajada ta biyu wa naqulu mu ce subhana rabbiyal a'la su uku ta ma su uku sun mu nakabbir sannan mu kabbara wa naqifu sai mu tsaya nan wa qad haqiqa tammat hadhihi raka'a wannan raka'a ta cika da haka sai mu tsaya bakin nan da Allah suke nuna mana gaba sai mu ci gaba daga nan insha Allah Allah ka mana muwafaka Allah ka nuna mu akan daidai abin da muka daidai wannan muwafaka daga Allah da mu da Allah ba mu lada inda kuma muka kuskure ga baki dai Allah ka gafarta mana baki daya saboda yanayin hadari Allah ka taimake mu kuma kai kowa gida lafiya subhanakallahumma bihamdik inshallah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين
إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناؤكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم وأقسط عند الله ادعوهم لآبائهم وأقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم بالدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم
وإن يشرك به تؤمنون فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذي العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم باردون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Dan uwa mai kallon da sauraron barkamu da wani lokaci a karatu na biyu abin da ya shafi hanyoyin da musulmi zai halarci littafin Allah. Mun ce akwai tsarin da zamu badawa amincewar Allah da datai a cikin wata 6 kacal da kwana 20 za ka halarci littafin Allah mai girma, ma'ana wata 7 ba kwana 10. Wata hanya da kai ya za a yi kabi ɗan kasuwa kake ko manomi kake ko ma'aikaci kake, wace hanya za ka bi littafin Allah ka halarce shi cikin wata 7 ɗan wannan mai girma. Hanya ta farko shine za ka yi amfani da 5 salawat, sallolin mu guda 5 su ne za ka yi amfani da su cikin sauƙi. Sallolin nan guda 5 za ka samu damar halarci littafin Allah da ka tambaya ka ce to kamar yaya ana so gare ka ka haddace shafi 3 kacal. Shafi 3 kacal aka so ka haddace a yini: sallar asuba, sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i. Yi kokarin kai amfani da wace sallah za ka yi amfani za ka fara ka sallar azhar idan kana kasuwa baka lokaci, idan kana wurin aiki baka lokaci, to ba minti 30 bayan sallah ka ara mana minti 30 bayan azhar. Bayan asar idan kana cikin shagula ba mun aron minti 30 ka kawo aron min awa 1 don wannan mai girma. Muna da awa 1 gare ka yanzu. Magriba da isha'i da asuba mu tabo su ba. Azhar la asar ka ba mu awa 1. Awa 1 nan lokutan muraja'a ne. Ina ce muraja'a zaka maimaita abin da ka karanta. Ka doka kowace sallar azhar sai ka minti 30 bayan sallamewar sallarka, bayan azkar ɗinka na sallolinka sai ka minti 30 kana muraja'ar abin da ka karanta. Haka la'asar ta zo sannan ka tashi kai gaba. Dan wani mai girma, sallar magriba za ka fara hada alƙur'ani ko ba kuma sallar magriba lokaci ne mai tsada gaban mu ne. Lokacin sallar magriba lokaci ne mai albarka, lokaci ne da alƙur'ani na shiga tsakanin magriba da isha'i. Dan wani mai girma kai kokarin sallar magriba ta zama tun lokacin da za ka yi hadda littafin Allah ne. Awa 1 ce kacal. Awa 1 nan za ka iya karanta shafi 1. Shafi 1 a awa 1 don wani mai girma. Idan littafi ne wurin wanda mushaf na Madina, bugun Madina mai ruwaya ta Hafs, za ka iya haddace shafi 1 a cikin awa 1 don wani mai girma. Wannan shafi da ka karanta a awa 1 bayan sallar isha'i daure ka ba mu awa 1 bayan sallar isha'i ka ƙara wani shafi 1. Kaga ta samu shafi nawa? Shafi 2. Wannan shafi 2 daure cikin dare ka yi sallah da su ko ka yi muraja'a a cikin dare. Daure awa 1 cikin dare ka car ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 ko ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4. Daure ka yi muraja'a su don wani mai girma.
ko ba komai tashi cikin dare lokaci ne mai kima mai daraja kai gare ka. An kira annabin ka a irin wannan lokaci ومن الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا دليل كي kuma nan mai girma mu tashi mu karanta littafin Allah cikin dare ko da awa ɗaya ce. Dan wana a sallar asuba shafi ɗaya bayan sallar asuba yi ƙoƙarin karka je gida karka kwanta karka yi bacci sai ka haddace shafi ɗaya bayan sallar asuba. Ka samu shafi nawa kenan shafi 3 bayan magriba shafi ɗaya bayan shayi shafi ɗaya bayan asuba shafi ɗaya ka samu shafi nawa shafi 3 a yini. A zahar ma da minti 30 da ƙara mana na asar ma da minti 30 da ƙara mana ka yi muraja da su. Don wannan mai girma duk sauran lokutan ka awa 24 da ke gare ka tun naka ne. In ka cire muna awa 1 minti 30 na azhar da la'asar, in ka cire muna awa 1 na magariba, awa 1 na la'asar na sha'i, awa 1 na asuha ga duka awa 4 sauran awa 20 naka ne. Ka bai littafin Allah awa 4 matsayinka na musulmi shekara ka 20 30 40 50 ba ka iya ba littafin Allah awa 4. Dan wani kai kokarin ka bayar littafin Allah awa 4 kai kuma ka ga mamaki cikin ikon Allah a shekarun ka 30 50 da ke gare ka a rayuwa da ikon Allah cikin shekara cikin wata 6 da kwana 20 Allah zai baka littafin Allah ka harce shi. Wanda ba murna bane a ce kai ne zaka ja tawakar ɗiyanka da al'ummar ka zuwa gidan aljanna saboda min ka harce littafin Allah kai ne wanda Allah zai ce ahlul lahi wa khasatu. Dan wana mu da kai ka bi mu a hankali a cikin wannan karatu namu na Gatan Marayu TV kai sharing kai like da ikon Allah daren mun dora za ka ga ci gaba a hanyoyin da za ka karanta littafin Allah a cikin wata 6 a cikin wata 10 a cikin shekara 1 a cikin shekara 1 da rabi a cikin shekara 2 kacal. Dan uwana waɗannan tsare-tsare sai ka zaɓa wanda kai maka kai lakin kai shaharin za Allah ya taimake mu akai ya rabbul alamin. بالأمس قرأنا الإقلاب. اليوم نواصل بالإخفاء. قبل أن نواصل أسألكم عن الدرس الماضي وهو الدرس الذي درسناه بالأمس. محمد، ما هو الإقلاب لغة؟ الإقلاب لغة. الإقلاب لغة وتحويل شيء أو وجهه. بارك الله فيك، صففوا له. اجلس. عمر، ائتي بأمثلة الإقلاب. ما مثال الإقلاب بالقرآن؟ أمثلة الإقلاب. من بعدهم هكذا؟ نعم. بارك الله فيك. أيضا من بعدهم لا بها إذا النون الساكنة أو التنوين وبعده باء هو حكم الإقلاب، لأن الباء هي حرف الإقلاب حرف واحد، أليس كذلك؟ نعم. بارك الله فيك عمر، اجلس. اليوم نواصل بالإخفاء. الإخفاء واحد من أحكام النون الساكنة والتنوين. الإخفاء لغة، كما عرفنا أن كل درس له لغة وله واصطلاحا. اللغة من اللغة العربية واصطلاحا من كلام العلماء درس. فهمت؟ نعم. الإخفاء لغة هو الستر، واصطلاحا هو النطق بالحرف بصفة بين الإظهار والإدغام، أليس كذلك؟ نعم. الإخفاء لغة هو الستر. أي وقت إذا سألتك أو إذا سألك ما هو الإخفاء لغة هو الستر،
واصطلاحا هو النطق بالحرف بصفة بين الإظهار والإدغام. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفثه من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غواما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.